mutum ne na mutane, mutum ne mai farin jini, mutum ne na yara, na manya, na tsofaffi, na dattija, namu na matasa. Mu fito mu zaɓi Alhaji Hassan Bala Auyo ɗan takararmu na ciyaman. Ya yi mun gani, ya ƙara mun gani, to ina ga in ya hau. Mu fito mu kaɗa masa ƙuri'a domin ya samu ciyaman. Ina mai matuƙar yi muku albishir, mutum ne mai alkhairi, ka san alkhairi jini ne kuma a jininsa yake. Ya gina makarantu, ya gina masallatai, ya gina bohol wanda mun kanmu a cikin garin Auyo ba mu san adadinsa ba. Ya taimaka wa marayu, ya taimaka wa iyaye da ƙarfinsu ya ƙare. Ya yi abubuwa wanda ba za su faɗi ba, kuma sannan yana ganin girman manya, sarakai, shugabanni, gwamnoni da 'yan uwa da abokan arziki. Duk ƙanƙantar ka Alhaji Hassan Bala Auyo sai ya ganka, ya girmama ka kamar ka girme shi, saboda mutum ne mai ladabi, mai biyayya, mutum ne na mutane. Mun yi dace. Ina mai matuƙar tabbatar muku da cewa kar mu bari wannan kaɓakin alkhairi ya wuce mu. Fito ranar zaɓe, kwanmu da farkwatan mu 'yan cikin garin Auyo da gefen gari gaba ɗaya mu fito mu dangwala masa. Wallahi in muka dangwala masa sai mun gane mun zaɓi mutum nagartacce, saboda shi tun ada mai taimako ne ta kuɗinsa da ajiyunsa da lokacinsa, bare kuma ina ga ya samu ragamar jagoranci na al'umma. Ina gaya muku, in muka bari bawan Allah nan ya subuce mana, wallahi mun yi ganganci. Don haka mu rike shi hannu biyu, kar mu bari ya subuce mana. Alhaji Hassan Bala Auyo bijayi manzan Allah shine dan takarar mu na ciyama, kuma shine mai kujerar alfarma Annabi Muhammad sai ya ci mulkin nan, daraja Annabi da Alqur'ani. To jama'a sai mun hada akan akwatin zabe. Nagode, ni ne na hukumar sirri na musu bireka alherin Allah. Ina godiya jama'a, sai mun hada akwatin zabe. Allah ya bamu nasara bisa dan takarar mu Alhaji Hassan Bala Auyo. Godiya nake al'umma, sai mun haɗu, ka tabbatar ki tabbatar kana da abin dangwalawa.